Hai, taliya ga ta yi daɗi wallah. Connecting. Wetin be this? Jesus. Haris. Me? Ya wancan ya baka kudin Indomie. Ogami ba so ba. Kai ba ka san irin wannan gajen waya ba ka ga wallahi malam. Ba ka to handa sa ba. Irin wanga sai su kare mutun da ni. Wallahi ya zuwa ma zan yi hoke shi dan irin wanga lafiya le ka kare mutun da ni. Malala ka zo kai matsayi. Me ya faru ne? Na zo abin kudin Indomie ne. Kudin Indomie? An ce ka ci. Kai kaka kawo min rainin hankali. Kai baka ga yanayi na bane? Baka ga yanayi na ba? Ni nayi kama da wanda za su ci abu su zo su biya. Kai kaka kawo min rainin hankali. Wallahi ina bugun kai yanzu ka zama zomo wallahi. Kai baka ga yanayi kai wallahi ni kai sai ka ban wani abu wallahi. I want problem. San ne a garin nan ba baka san kowa ne ni ba. Idan ban halbe ka ba ni wallahi sai in mai da ka yanzu sai ka ban wani abu wallahi ka ban wani abu Wallahi tun safe nake wallahi sai ka ban wani abu sai ka ba wallahi sai ka ba Komanyoko.